Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake koma cikin wannan channel mai albarka Makaranta TV. Kamar yadda aka saba dai muna tafiyar da wannan darasi namu na Turanci insha Allah, kuma yau mun ɗauko wani ɓangare wanda muka kama daga tsaka tahiya a cikin al'amarin wannan karantarwar, saboda za mu ci gaba da wancan na alphabet da muka fara da wasilla da babaku, amma wannan shi ma za mu ci gaba da yin shi. Saboda dalili kuma waɗanda suka iya karantawa kenan sai su bi wannan, su kuma waɗancan waɗanda ba su iya karantawa sai su biyo wancan ɗin. Duka ba laifi ba ne ba idan an bi su tare insha Allah. Kamar haka za mu fara. Hello, hello, kamar ka ce sannu, sannu. Hello, hello, sannu, sannu. Have a nice weekend. Have a nice weekend. A yi ƙarshen mako lafiya. A yi ƙarshen mako lafiya. Have a nice weekend. A yi ƙarshen sati lafiya. A yi ƙarshen mako lafiya. Have a nice trip. Have a nice trip. Have a nice trip. A yi tafiya lafiya. A yi tafiya lafiya. Have a nice trip. Have a nice trip. Have a nice trip. Have a nice trip. Today is the 9th of September. Today is the 9th of September. Yau 9 ga watan Satumba. Yau 9 ga watan Satumba. What day is it today? What day is it today? What day is it today? Yau wane rana ne? Yau wata rana ce? Today is Tuesday. Today is Tuesday. Today is Tuesday. Yau Talata ce. Yau Talata ce. Yau Talata. Today I am very busy. Today I am very busy. Today I am very busy. Yau ina ta aiki sosai. Yau ina ta aiki sosai. What have you done today? What have you done today? What have you done today? Me kai yau? Me kai yau? Tomorrow is Wednesday. Tomorrow is Wednesday. Gobe Laraba. Gobe Laraba. Gobe Laraba. What will you do tomorrow? What will you do tomorrow? Me kai za ka yi gobe? Me za ka yi gobe? What do you want to do tomorrow? What do you want to do tomorrow? Me kake so gobe? Tomorrow I want to meet with my dad. Tomorrow I want to meet with my dad. Gobe ina son in haɗu da babana. What did you do yesterday? What did you do yesterday? What did you do yesterday? Me kai jiya? Me kai jiya? Can you please speak a bit slow? Can you please speak a bit slow? Dan Allah za ka iya magana a hankali? Dan Allah za ka iya magana a hankali? Can you please repeat the sentence? Can you please repeat the sentence? Dan Allah za ka iya maimaita jimlar? Dan Allah za ka iya maimaita jimlar? Can you please say it again? Can you please say it again? Dan Allah za ka iya sake faɗa? Dan Allah za ka iya sake faɗa? Can you please write it down? Can you please write it down? Dan Allah za ka iya rubuta shi? Dan Allah za ka iya rubuta shi? Can you please
spell the word? Can you please spell the word? Dan Allah za ka iya nuna haruffan kalmar? Can you explain what this word means? Can you explain what this word means? Za ka iya bayani me wannan kalmar ke nufi? I couldn't hear it. I couldn't hear it. Ban iya jin shi ba, ko ban ji shi ba. What is the meaning of? What is the meaning of? Menene ma'anar? Menene ma'anar? I don't understand. I don't understand. Ban gane ba. Ban fahimta ba. Okay, thank you very much for watching my video. Please don't forget to subscribe for my YouTube channel Makaranta TV. Insha Allah sai darasi na gaba.